a baya. Rike ni a dama, zuciya ke bugun numfashi zan iya rasa raina. so ajali shi ya cin mini na fada so da kai. Rashin kulawar ka za ya saka ni na fara rama. So ajali shi ya cin mini na fada a so da ke. Rashin kulawar ki za ya saka ni na fara rama. Soyayya, soyayya. soyayya rayuwa ta kan zo yadda ba a yi zatuwa. Zuciya ke bugun numfashi ba zan iya rabo da kewa. Da kin ce za ki nesa da ni wallahi ba za na kaiwa. Ke kadai ce a raina domin ko wata ba za na kaiwa. Kuma kin sani tarayyar mu makiya ba za su so ba. Bakin na kalami kuma ya bushe dan na shige a kuma. Abincin zuciya soyayya karkace ba za ka ba. Na damu da kai da kaunar ganin ka karkace ba za ka zo ba. Kai ne ka ɗauke dukan ra'ayina inda ba za na je ba. Kai mini rangwame in ka kiya kwarwa ma ba za na sha ba. Ko me ka ce mini in ba ka so idona ba za ya kai ba. Tsantsar biyayyar da nake wasan ka na san ba za na sha ba. Lamarin a duniya farere kuma karere. Kai ne na hango cikin su samare kuma ka kere. Sarabata ta yau ta gurin hira zan so tsire. Fahimta ta junan me ya sa makiya duka sun tsere. Masu san haɗin faɗa ko da sun zo sai mun jure. Na yarda da kai gwani ne kuma na samu maka